tsohon misali na ne wannan in ce a dashin ka rayuwar ka tana da sauki idan na samu kuma gogo da Allah ina da kai zan zama da mai ba ina zan sayar da ta da ya kan wallahi zan tara ta da zan dan da cikin da misali zaga ka taba cewa ga dubu ɗaya zan ba Muhammadu wannan ya ba manzan Allah wannan ta annabi Muhammadu na rage na faɗa ba wannan tsohon mutum ta annabi Muhammadu wannan ta manzan Allah kuma ka ba shi wane mutum ya baka dama kuma ka bayar a baka a kuma kara maka kuma idan kuma karatun ya zo ba sai an yi shi wallahi ko suna so ko ba sa so wallahi yawwa a gaya musu ya mai gida ai majalisina ya mai gida majalisina
One